A ci gaba da sharhin da nake kawo muku na hanyoyin da matashi zai bi wajen gina kansu domin dacewa da scholarship, yau zan yi bayani akan ayyuka ko kuma yunƙuri da ake so mutum ya zama ya yi yayin da yake jami'a domin dacewa da scholarship. Akwai irin ayyuka da suka shafi kamar ko yin class rep a ajinku, in ka yi class rep kuma ka kawo abubuwa da suka sauwaƙa muku abin da ya shafi lecture da sauran abubuwa da ya shafi ajinku, ka yi iya ƙoƙarinka wajen kawo sauƙi, to wannan abubuwan duk suna taimakawa. Akwai kaman jagoranci na ƙungiyoyin ɗalibai walau a matakin department ko faculty ko kuma ƙungiyoyi na jihohi, ko a wani irin matsayi ne, ko treasurer ne, ko assistant financial secretary ne, ko social director ne, ko president ne, in dai ka yi aiki da gaske, ka yi aiki ba wai kawai ka karɓi mukamin ba ne ko ka nemi mukamin saboda kawai a kira ka da sunan mukamin ba, amma ka yi aiki ne da gaske, to duk waɗannan suna taimakawa wajen dacewa da scholarship. Akwai ƙungiyoyi ma har da irin ƙungiyoyi na kaman addinai haka da kuma sauran ƙungiyoyi na sa kai irin su Rotary ko Campus of Union Journalists haka da sauransu. Duka waɗannan ƙungiyoyi in dai ka yi kuma ka yi aiki a cikinsu na a zo a gani, to in Allah ya yarda kwamitoci na scholarship suna duba irin wayannan ayyukan wajen zaɓen wanda za su ba wa scholarship. Hakan ba yana nufin cewa wai ka shiga waɗannan ƙungiyoyin ba ne ko kuma ka ta wannan aikin kawai saboda scholarship ba, a'a, shi scholarship dama abu ne da ya shafi ayyuka na jin ƙai. Ana ba da shi ne masu wadataccen zuciya waɗanda da suna da halin ma watakila su ne za su zama suke ba da scholarship. Don haka abin da ake so a gani tattare da kai shine mutum ne wanda yake da ƙaunan yin aikin jin ƙai, ko da baya da shi, ya zama mutum wanda ko da baya da shi dai da ƙarfinsa yana iya ba da gudunmowa wajen kawo sauƙi a rayuwar ɗan adam. Ina fata matasa za a hankalta a fahimci irin wayannan abubuwan domin a yi amfani da su wajen gina ƙasa, wajen gina kai, idan kuma abin ya zo da sa'a a iya samun scholarship. Da fatan Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Na gode.